ya karyata jita-jitar yin takardar naira 5,000 mai hoton Tinubu. Gwamnan Kano ta sake biyan naira biliyan 5 matsayin kuɗin gratuity ga tsofaffin 'yan fansho karo na 6. Gwamnan Gombe ya rushe majalisar zartarwar jihar. Haɗa wannan dama wasu labaran za ku a cikin shirin namu ne da ni Fatima Muhammad Bello. Bankin ƙasa CBN ya ƙaryata jita-jitar takardar naira 5,000 mai hoton Tinubu. Bankin ya bayyana cewa hoton da yake yawo na sabuwar takardar kuɗi naira 5,000 ba gaskiya bane, yana mai kira ga jama'a da su yi watsi da shi. A cikin wani sako da bankin ya wallafa a shafin Facebook ya ce wannan labari ƙarya ne. Mutane ne suke kirkira kuma suke yada a kafafen sada zumunta daban-daban inda wannan al'amari ba shi tushe balantana makama. Gwamnan Gombe ya rushe majalisar zartarwar jihar. Rahotanni da jihar Gombe na ce gwamnan Gombe ya rushe majalisar zartarwar jihar. Aminiya ta rawaito a shafin ta na Facebook cewa gwamnan jihar Gombe Muhammad Nuhu Yahaya ya sanar da rushe majalisar zartarwar jihar a wani mataki da ke nuna sauyi a harkokin siyasar jihar. Gwamnatin Kano ta sake biyan naira biliyan 5 matsayin kuɗin gratuity ga tsofaffin 'yan fansho karo na 6. Gwamnan Abba ya ce gwamnatinsa ta gaji bashin kuɗaɗe 'yan fansho da yawansu ya kai naira biliyan 48, sai dai yanzu haka ta biya kimanin naira biliyan 32, wanda kuma wannan shine karo na 6 da gwamnatinsa ta biya kuɗin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma sha alwashin cigaba da biyan sauran bashi 'yan fansho a matakai daban-daban domin rage wahalhalun da masu rataya ke fuskanta. Boko Haram na da zama tarihi, in ji gwamna Zulum na jihar Borno. Gwamnan ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwar da ke ika da mataimakin kan harkokin yada labarai Dauda Iliya da yake bayanin kan yadda gwamnatinsa ke kokarin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Zulum ya bayyana cewa ba da jimawa ba Boko Haram za ta zo ƙarshe, sannan zaman lafiya da kwanciyar hankali masu ɗorewa su bata a tsakanin mutane. Abin farin ciki ne ganin yadda mabiya addinin Kirista da Musulunci ke zaune kalau a jihar. Ya ce ina mai ba da shawara ga kowa mu dage wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar, a cewar sa. Ya kuma jaddada kokarin da gwamnatinsa da take yi wajen bunƙasa harkokin tsaro da walwalar al'umma baki ɗaya.